Wata rana, Yesu ya ji cewa Li'azaru ba shi da lafiya. Sai ya ce, wannan cutar ba za ta kashe Li'azaru ba, amma za ta ɗaukaka Allah da ɗansa ta gare ta. Yesu ya yanke shawarar ya dakata har wasu kwanaki kafin ka ziyarci Li'azaru. Bayan kwanaki 2, Yesu ya gaya wa almajiransa, mu je, abokinmu Li'azaru ya yi barci, dole ne kuma in je in tashe shi. Almajiran sun yi tunanin cewa Li'azaru na barci ne kawai, amma Yesu ya faɗa musu gaskiya, Li'azaru ya mutu. Kuma ina murna saboda ba na tare da shi, domin ban gaskiyarku ta ƙarfafa. Da Yesu ya isa ƙauyen, ya gane cewa an binne Li'azaru kwanaki 4, gidan kuwa na cike da mutane waɗanda suka zo miƙa ta'aziyarsu. Da Marta ta ji cewa Yesu ya iso, ta je ta same shi ta ce masa, Ayya, Malam, inda kana nan da ɗan uwana bai mutu ba, don na tabbata cewa Allah yana baka duk abin da ka roƙa. Yesu ya amsa mata ya ce, ɗan uwanki zai tashi. Sai Marta ta ce, na san cewa zai tashi a ranar tashin matattu. Amma Yesu ya ce mata, ni ne tashin matattu, ni ne kuma rai. Duk wanda ya gaskata da ni, ko da ya mutu zai rayu. Duk wanda ya gaskata da ni ba zai mutu ba har abada. Kin gaskata da wannan? Ta ce, na yi. Na kuma gaskata cewa kai ne Almasihu, ɗan Allah wanda ya zo wannan duniyan. Marta ta koma gidan ta kuma yi wa Maryamu raɗa cewa Yesu yana nan kuma yana kiranta. Sai Maryamu ta fita da gudu, har waɗanda suka ganta suka yi tunanin za ta kabarin ne, don haka suka bi ta. Ta faɗi a kafafun Yesu, sannan ta faɗa masa irin maganar da Marta ta gaya masa sa'ad da ta fara ganinsa. Lokacin da Yesu ya ga Maryamu tana kuka da sauran mutane, sai ya yi baƙin ciki sosai ya kuma yi kuka. Sannan ya tambayi wurin da aka binne Li'azaru. Saboda haka Yesu ya tafi kabarin Li'azaru, wanda wani kogo ne mai ƙaton dutse a gabansa. Lokacin da Yesu ya gaya musu a mirgine dutsen, Marta ta ce, kwana 4 kenan da aka binne shi, yanzu ya fara wari. Yesu ya amsa mata ya ce, ba na gaya miki idan kin gaskata za ki ga abin da Allah zai iya yi ba? Bayan sun mirgine dutsen, Yesu ya ɗaga kansa sama ya ce, ya Uba, na gode domin kana ji na. Na kuma san cewa kana ji na koyaushe, amma ina faɗin haka ne saboda mutanen da ke kewaye da ni, domin su gaskata cewa kai ka aiko ni. Sannan Yesu ya yi kira da babbar murya cewa, Li'azaru, ka fito. Sai ga mamacin ya fito nannaɗe daga kai zuwa ƙafa. Yesu ya dubi mutanen ya ce musu, ku kwance shi a bar shi ya tafi. A wannan ranar mutane da yawa suka zaɓi su gaskata da shi, suka kuma sa dogararsu a gare shi. Lokaci da Yesu ya ji labarin cewa Li'azaru na rashin lafiya, menene ya sa ya yanke shawarar jira kwana 2 kafin ya je wurinsa? Yesu ya ce, ni ne tashin matattu, ni ne rai. Duk wanda ya gaskata da ni, ko ya mutu zai rayu. Duk wanda ya gaskata da ni ba zai mutu ba har abada. Bisa ga wannan bayanin, wane ne kaɗai ke iya rayar da matattu? Yesu ya bayyana cewa shi ne tashin matattu, sa'an nan kuma ya tada Li'azaru daga matattu.
Ta yaya ne wannan bayanin da mu'ujiza suka zurfafa sanin mutane akan ko wane ne Yesu? A bayanin da akwai wani alƙawari. Menene alƙawarin? Wa aka yi wa alƙawarin?